gashi nan ya daidaita lafiya lau. Gashi nan na daidaita shi. Sai mu zo mu sake yin copy ɗin wannan the family ɗin. Misali da mu copy wannan and that of ɗin nan sai mu ce edit. Idan muka ce edit sai mu sa malam misali sai mu sa slash alhaji sai mu ce slash sai mu ce misali honorable hon kenan sai mu ce ok sai mu jawo shi sai mu aje shi nan. Duk da ya yi girma sai mu ɗan rage shi sai mu rage sai mu zo mu daidaita shi sai mu sa shi haka sai mu ɗan rage mu sa shi haka.